Ƙarfin iko da barazanan Iran ya kai ga matuƙa har wanda ya sanya Donald Trump ya shiga motar abinci daga tashan jirgin sama. Shin ko ka san me ya faru ranar 8 ga watan Julai kuwa a lokacin da Donald Trump yake barin Turkiyya a taron NATO da suka gabatar? Babban jirgin hukuma mai namba 747 Boeing. Kyamarori sun ɗauka sannan fadar gwamnatin White House ta tabbatar amma baya cikin jirgin. Bayan kyamara, Trump da waɗansu 'yan tsirarun jami'an tsaro sun shige cikin motar ɗaukan abinci, motar da aka tsara na kawo abinci domin ɗorawa a jirgin sama. Daga nan ne aka hango motar ta fice daga tashan jirgin saman zuwa wata tashan jirgin saman sojoji wanda aka ɗora Donald Trump a kai. Kana aka fice da shi daga Turkiyya, shi kuma wannan jirgin hukuma ya tashi ba tare da shugaban ƙasa a kansa ba. Sai dai rahotanni sun tabbatar hatta matuƙin jirgin saman bai san cewa shugaban baya cikin jirgin ba. To ko meye dalilin wannan sauye-sauye na jirgi? Hakan ya faru ne sakamakon jami'an leƙen asirin Amurka sun tabbatar da cewa Iran tana ƙoƙarin farmakan Donald Trump kai tsaye domin halaka shi. Hakan ya janyo sauye-sauyen jirgi daga wannan zuwa wancan. Sai dai hakan ba shi ne karo na farko ba, domin Iran ta jima tana ƙoƙarin farmakansa tun shekarar 2020. To wannan shine, shin Ɗanlami kana ga za ta iya nasara a kansa ko dai kuwa tsorita kawai ya fice? Ka gaya mana naka ra'ayi a comment section. Madubin gobe, kallon jiya don gyaran gobe.